Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wurin da yake da matukar muhimmanci a jikunan mu, sannan idan har wannan gurin yana dauke da wata matsala ba ma iya jin daɗi. Saboda matsaloli da suke dauke da shi kamar haka, wato yeast infection, bacterial infection, skin disease, sannan kuma simple like allergies. Sannan akwai abubuwa masu sauki da zamu iya kawar da wayannan cututtuka gabaki ɗaya. Ku biyo ni cikin wannan tips ɗin don in nuna muku ya ake yin su. Sannan wannan cuta kan iya hana kai kurewa ko kuma zama cikin mutane ka sake. Mataki na farko shine wato wanke undies da vinegar. Mataki na biyu kuma shine wanke undies da salt, wato gishiri kenan. Abu na farko da zamu yi amfani da shi wato shine tea tree, wato mai shayi kenan, shi ake kira da tea trees. Zaki samu tea trees cokali 4 ko cokali 6, wato ki sa a cikin ruwan dumi ki zauna ya kai minti 10 ko minti 15. Sannan abu na biyu, amfani da tea trees wato da sannan aloe vera da muka sani aloe vera gel. Zaki hada aloe vera gel da wannan tea trees din, sannan tea trees cokali 4 sannan aloe vera cokali 1, sai ki mixing din shi ki shafa a gurin ya kai tsawon minti 15. Sannan abu na uku da zamu je kan shi shine wato ruwan neem. Zaki samu neem ne wato yayi da ke bukata kamar leaves guda 4, sannan sai ki daddaka shi kamar yadda kuka gani. Idan ka daddaka sannan ki sa shi a ruwa ki tafasa shi na minti 10 ko minti 5, sannan sai ki juye shi a cup ki rika sha, yana da matukar amfani a wannan gurin. Sannan zaki daukan neem ki daddaka shi ki applying a gurin ya kai minti 5 ki wanke shi. Neem yana da matukar amfani, yana dauke da sinadaran antifungal, antibacterial da dai sauransu. Yana da matukar amfani fiye da yadda muke tsammani wajen magance matsalolinmu irin wa'annan guraren. Sannan zaki iya haɗa ganyen da man kwakwa ki shafa a gurin, sannan ma zaki iya shan shi a rana sau 3, yana da matukar amfani. So abu na gaba da zamu je shine man kwakwa. Man kwakwa yana da matukar amfani fiye da muke tsammani, wanda yake dauke da sinadarin da duk wanda muke bukata, yana da matukar amfani kamar da gan shi. Wannan fresh coconut oil ne, wato man kwakwa. Man kwakwa yana da matukar amfani. Zaki daukan man kwakwa ki kwakwaba shi dan melting ki shafa a gurin ya kai minti 30, sannan ki wanke da ruwan dumi ki sani gurin a rana sau 3. Ku jarraba duk wa'annan methods da na baku, insha Allah za ku samu waraka. Nagode sosai. Kada ku manta kuna kallon program daga Amnas Beauty Tips.